jini shine idan kana so ka samu farin jini shine farko dai abu na farko dai ya kamata kai domin ka san wani ababai da zaka samu farin jini shine ka fara mana subscribe sannan kuma ka danna like da kuma sharing da sauransu kuma wasu ma su gani su amfana. Abu na farko shine wanda zaka yi domin ka samu farin jini shine kasance kana da abu mafi jan hankali wanda idan mutane su gani su za su ce kai wanda yana burge ni amma wani lokaci ma ba su san ma yasa ka burge su to ai farin jini na samuwa ne ta hanya da wato idan ka abubuwan da ka burge mutane abu na farko shine abu mafi jan hankali wanda mutane sun gani za su ga cewa ya burge su shi yasa kawai su ga cewa sun fara son mutum haka ya burge shi cewa kana girmama kanka kana matsayin girmama kanka sosai idan ba ka girmama kanka to ta za a yi mutane su girmama ka ai dole sai ka girmama kanka sannan mutane za su girmama ka ta hanya cewa misali kai ka kasance ne kai baka da wani abu da kake gon wata sana'a haka to kowa ya ganka ba dole zai rena ka ba dole za a rena ka ai ba wani zai so ma zauna tare ki saboda san cewa ba wani zama zai yi ba na karuwa da kai kuma wani abu kasance mai kyau tsari da kuma kwalliya ba wai dole bane ka kasance kai kana da kyau ba za ta yi yiwa kana kayan gayuwa ko wasu kayayyaki haka ne ko da a ce kayan wasu kana ne gare ka kamar ka ko kuma mai da ne in kana wanke su kana saka su ko da kala ɗaya gare ka za ta yi wanke abu maka tunda kuma ka saka kayan ba kowa bane zai gane ba amma idan ka kasance kai kowane lokaci ya karance da cikin karanta da kuma sauransu mutane dai na tare su ba wanda su abu na hudu shine kasance mai kyautatawa tana nufin ba dole wai sai ka samu kuɗi ko kuma wani abu ka ba mu wani ba haka wai za ka iya ganin cewa wani ya taimakon abu ka za ka ɗauka ka bashi da ko da riga ce mutum yana buƙatar ya ɗauka ka bashi zai so haka kuma zai je akan cewa daga rashin da ke cewa kawai ta burge shi haka kawai nisa kawai shi ma ya ga cewa gane yana burge shi ne babban abin da zan faɗi wanda za ku fi jiga shi ne abu na 8 za ku yi mamaki shi abu na 5 kasance mai yawan murmushi a koda yaushe in kana yawan murmushi a koda yaushe mutum ma misali ma mutum ya ga cewa ya bakanta maka ya maka wani abu domin ranka ya baci ko kuma domin wani abu sai ka cewa kawai murmushi a fuskarka abin da ya surprise ne su kuma ya mamakin cewa wani ta ta wani yake murmushi yake faruwa yake murmushi yana murmushi da sauransu kana da wani abu na musamman wato kana wani abu na musamman shine ake ka iya kana koyi sabbin abubuwa a rayuwarka ko kullum kana ƙara wasu abubuwa ne kana ƙara wasu abubuwa a rayuwarka misali kamar a kwallo ko da an ga mutum ya yi kwallo za ka cewa ko da an zo da raba kwallo ko da yara ce ma za ka shi aka fi ana so a rarraba shi ana so a raba shi ai wani na san shi dawo gida wani na san shi dawo gida wani ma haka to ko da an gama ko da a ce kwamfuta ma iya kwamfuta ko ka koya da ka za ka yi ka ce ka kore su sai dai kowane abu aiki kake ya kamata ce ka kore su a cikin shi kamar ni zai yanzu haka da masanin kwamfuta ne ko man ce ɗalibin kwamfuta duk wata matsala ta shafi kwamfuta insha Allah ina ganin ba ta gagare ni ba saboda koya nake kuma na san cewa insha Allah zan iya kuma kamar harkar waya ko kuma wani abu haka ita makallin ne da me ina dan kokari ina yi ba dan ce cewa na kore sai ba amma dai ina kan koya da haka na 7 shine kasancewa abun da kake yi shi mai kyau ne ko kuma mara kyau duk wani abu da kake yi in mai kyau ne kuma mara kyau kai ka sani saboda in kada kana tsoron ba zai ce ka shin wannan abun da nake idan mutane suka gani ya zan ce kenan ya zan ce abun nan zan ji kunya ko kuwa in kaji cewa a jikinka cewa zaka ji kunya to alamu ta cewa abin da kake yi bai da kyau amma kan abubuwan da kake yi kana son mutane ma su san da shi to za ka ga cewa abu ne mai kyau ni ma kamar yadda ne samu na taimaka muku wajen kawo muku wannan abu ya kamata ce kuma kun ci gaba da danna like da kuma following sannan abu ne 8 wannan ne ce dama nan ga muku kuma dai matakar da shine kasance kana da kuɗi ko kuma ilimi shine kasance kana da kuɗi idan kana da kuɗi dole talaka dole mara kuɗi zai neme ka kamar haka ne don kuma kana da ilimi sai kuɗi ma ya neme ka don kuma kana da kuɗi to shi mai ilimin ma za ka iya sarrafa shi amma ka gode ma Allah idan ka samu duka biyun gaskiya kai ba karamin mai nasara bane ka samu na barku lafiya